'yar damfara ce ta gaji kwace mugun shiri. 'Yar damfara ce ta gaji kwace mugun shiri ne ba kawai damfarar ba. Hello? Yawwa kana ji na? Kai sauri ka zo layin kan. Ina daidai kan layin kan giya. Sauri. Yawwa kai sauri ka zo gurin ka same ni ina jira. Sanan rainin hankali sai mai ido tozali, cutar mutumin akili ba ta sa ya tozarta ba, mai rai za ya fantama kogi za ya tsindima, shi rai har da lafiya ashe ba shi tabbata ba, mai kaki yana ojabe hannu yake zazzabe, makaho yana lalube idan sa bai gani ta ba, ƙarshen ado cancaɗi marar shi yake yin siɗi, macoci idan ya nufe ka da cuta ba zai fasa ba. Ka gani abin da nake gaya muku? Ni da wannan mata tunda ta zo ban yarda da ita. Ba haka bane sweetheart. Wannan fa abin da ya faru abu ne wanda ya faru a kofar gida. Ni fa ko da ma'aikata ya je ya dauko babu ruwana a ciki, kwantar da hankali ba abin da zai faru. A to ai ka san ita su ma'aikatan ne ba wannan ne. A babu ruwan mu a ciki, mu fa taimako muka yi ko ba haka bane, kuma Allah ya ga zuciyar mu. Ki kwantar da hankali ki, bana so ki nuna damuwa, kin ji? Yawwa sweetheart, to ki smile din. Yawwa ko ke fa ba abin da zai faru. Ai mu taimako muka yi ko ba haka ba. Allah ya kyau. To yanzu me kika dafa mun ne? Jira kun tani ne. Wow, kin san ina son ta fada. Shi yasa ai ne. Gaskiya. Ya kamata mu je mu ci. Gaskiya wannan mashin din za a samu da shi saboda na ga ai yana da ƙwarinsa. Sabo ne, bai wani shaji. Hajiya. Yauwa sanninka. Yauwa. Mashin din nan nake so ka ɗauka. Ka je ka siyan min da shi ka kawo min kuɗi na. Sannan ba na so a samu matsala. Hajiya kin yi mashin ne? Wannan ba abin da ya shafe ka bane ba. Harkan nan dai ba yanzu muka fara ba. Gaskiya ne. Saboda haka ba na son tone-tone. Ina tuko yake? Ni kaɗai ne ya fita tun ɗazu. To tun da ya tafi kaga baya nan ba na so ka sanar da shi halin da muke ciki. Baki da matsala. Kawai ka ɗauka ka je ka siyar. Idan kuma ka siyar, ka yi mun waya in ji a ina za mu haɗu da kai. Baki da matsala. An gama kenan. Yauwa ba na son matsala, yi sauri, ɗauki ka tafi. Damfara ce ta gaji kwace mugun shiri ne ba kawai damfarar ba. Hello? D-boy, kana ina wai har yanzu jiran ka nake yi in tafi. Au ciniki ka tsaya yi da su? To mashin din na ubanka ne da ba za ka sallama musu ka kawo min kuɗi na ba? Ka sallama musu ka kawo min wucewa zan yi. To kai sauri ina jiran ka. Shashashan banza da mai rai za ya fantama kogi za ya tsindima shi rai har da lafiya. Ujaju. Yawwa, ka dawo? Na dawo. Yaya? An sai da shi. Alhamdulillah. Nawa yayi? 150 suka siya. 150? Da suka ga kin dame ni da kira, ya dawo 100. Kamar yaya? Ashe mashin din hayaki yake yi. Ya dawo 50. Sabon mashin din ne ka je ka siyar 50? Duk garin nan babu wanda zai iya shigar da mashin din nan bata tashi ba kamar ni. Yanzu ina kuɗin suke?
Ya za ka ce min ka siyar da mashin 50,000? Ba ka da hankali ne? Duk kokarin da ne hajiya baki gani ba? Kokarin me kai? Ka je ka siyar min da mashin 50,000? To bari ka ji, wallahi tallahi ko naira 5 ba zan baka ba a wannan kuɗin. Uban da ya ce ka siyar musu a 50,000 sai ka je su sallame ka. Na sha wahalar banza kenan. Yanzu matan nan da ba aikace ta ba ni za ta aikace kenan. Allah ya taimake ni, Allah ya mun alam na shari'a. Wow! Yar damfara ce ta gaji kwace, mugun shiri ne ba kawai damfarar ba. Sako ya shiga. Alhamdulillah. Sanan rainin hankali sai mai ido to Hello? Napson, ya gida? Alhamdulillahi komai yana tafiya kamar yadda muke bukata. Yauwa, na ga wani aiki da ake postin ɗinsa a midiya, kuma na san ba aikin kowa ba ne, aikin ku ne. Ina bukatar magi da gishiri domin gyaran miyata. Napson ya yi yawa. Wannan ya yi yawa. Ku fa manya ne, mu kuma yara ne. Yanzu fa muke tasowa. Shi kenan kawai, ba damuwa. Zan zo in same ka. Hello, Napson, ina waje, ka fito. Amma ta ya aka yi? Barka dai oga. Ya kike? Normal. Ya hanya? Alhamdulillah. Me labari? Oga, Allah ya sa gishirin nan da magi sun haɗu karɓa kawai zan yi. Idan har kayan miya kina ƙasa, babu abin da zai hana. Ke ma kin sani. Ba ni gogin. Me wannan? Haba oga, ka san fani taka ce. To ai wannan ko kudin gishirin baki bada ba. Ballantana kuma kudin magi. Ya kake haka oga? Nan gaba fa kai zaka ci moriya ta fa. Ku fa manyan mu ne. Dole sai kuna dan yi mana rangwame mu ma mu dinga samun wani abage. Wannan bai wuce in baki ko da kiram ɗaya ba. Ki shaka ki samu relief. Kin gane? Yanzu ni dai ka fito min da magin nan na ji shi a hannuna. Shikenan tunda kin ce taimako za a yi miki. Ai an daɗe ana yi amma ba don wannan ba. Amma ki sani ba don kuɗin ki ba. Na gode oga. Na fi son a taimaka min da magi dama. Kakki damu harkan nan ta mutu. Ga wannan. Oga wannan ai karama ce. Ko ni aka firgitar da wannan? Ai ba zan ji tsoro ba, bare hanna firgitar da mutane da wannan. Babban nan dai ita nake so. Iya kuɗinka iya shagalinka. Hakan ma taimaka miki za a yi. A'a, ba za mu yi haka da kai ba. Ni dai babban nake so.
taso. Shikenan yanzu a yi harkan nan. Yawwa. Kin ganta sai ta kaki miliyan 100 wannan abar da ke ta da hannunki. Na sani oga, wannan da kake ganinta da ita za mu karɓi da doli a hannun mutane har kai ma ka zo ka ci gajiyar abin. Sata a jawwalaki. Godiya nake oga. Sata daga cikin jawwalar jakan nan taki. Amma duk lokacin da zaki zo ya kasance awa 3 ko 4. Babu damuwa oga, duk yadda ka ce a yi haka za a yi. Wace hanya kika bi? Ta nan na fito. Ta nan za ki bi. Godiya nake oga. Sai mun yi Na hello barka hello. lafiya. Yar damfara ce ta gaji kwace, mugun shiri ba kawai damfarar ba. ‘Yan mata, ina gajiya. Yawwa sannu. Na ganki kamar neman adai sauki ko? Hayya, in baki da mutu rage miki hanya mana. Har ina zaki je haka? Wallahi inda za ni da nisa. A to ai girman ki ne aikin wuce haka. Shigo inda ba zaki damu ba rage miki hanya ko? Gidan sarki zan je. A haba aikin wuce haka ma ai. Shigo mu tafi. Yawwa. Shi ya saka ko duk wata rikici. Wallahi tallahi na rantse ka ga mai motar nan. Dan Allah ka wuce da Allah. Aikin wuce haka, ai girman ki ne aikin fa haka ai. Na rantse da girman Allah duk inda na ga mace mai liƙa ko ina take wallahi ita ce ta sata mun adare sau. Yar damfara ce